Ni ma ba za a bar ni a baya ba, yau dai na ci bara ne muku voice over din nan. Ni ma dai in ji yadda ake da wahala ko babu wahala ne ya sai mun ci gaba. Assalamu alaikum everyone, barkanku da warhaka, ni ce da taku a kullum da kuka sani. Sunana ne ba sai na kirawo ba, kamar yadda Maryama take cewa Maryama kan cook. Wannan Amira's Glam ce take magana. Mata kumar matso kusa online class din da zamu yi, kar ku manta, kar ku bari da mata wuce ku zo ku yi joining class din da zan yi. Fatan alkhairi gare ku. Wannan shine part 1 din da na fara yi muku yanzu da wannan voice over din. Na ji abu da daɗi. Ashe kwana biyu bana yi muku posting akan account ɗina. Daga account yayi shiru, na ce me yake faruwa? Wayyo, ashe Amira ce ta yi bacci. Ban samu na yi posting ba. Ina posting naga account ya tafi ɗan na ce to gaskiya zan ci gaba da muku saboda ina jin daɗin abin da kuka yi min. Ni kaina ba zan daina muku posting akan account ɗina ba saboda yanda naga abun nan yana tafiya viral, na ce ba zan kwanta in yi bacci ba. So fa na ɗebo 'yan matan kafafuwa na kamar yanda kuka sani, kuna ganin da yanda muka fara yin casual makeup ɗin nan, na ce to ku biyo ni ku ga yanda za mu zuzzuba mata abubuwa a fuskanta, sai da ku mutanen TikTok. Godiya ta musamman wa jinjina da nake muku saboda ina jin daɗin yadda kuke wa account ina. Ita ma wadda ake wa kwalliya naga ta fara jin daɗi. Wai wallahi na yi kyau. Me makeup biki ce na yi kyau ba, hasada ce ta shiga na ce me yayi zafi, Allah ya baki haƙuri. Muka ci gaba da makeup ɗin muka